sai wurin Allah, sai wurin Allah ya ce kaga abin da Musa ya mun lafiya, ya ce ya ubangiji mutuwa ce bai su, mutuwa ce bai su. Allah ya ce ya ce to mai da idanka. shi al'amarin Allah inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun, sai idan malaika ya koma aka ce to ya je ba annabi Musa albishir. ruwayar hadisan tana da yawa. wata ruwayar aka ce shi annabi Musa da rike mu ya sa hannunsa mai albarka, hannayensa ya dafi gadon bayansa, ya samu saniya, kowace irin saniya ya dafa gadon bayanta, adadin gashin da ya dafo adadin shekarun da zai yi a duniya. A wata ruwayar kuma aka ce kowane gashi ne an bashi shekara ɗaya. yanzu ka je ka dafa